To lallai a yanzu sojojinmu na nan ƙasa Najeriya sun cimma gagarumar nasara wajen ganin sun kama hamshaƙin shahararren mashahurin ɗan bindigar nan tare da yaransa kimanin guda 100 a dajin Sokoto kamar dai yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ji yadda aka zanta da waɗannan shahararrun 'yan bindiga da sojojin Najeriya suka kama. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya jinjina wa sojojinmu na filin daga a bisa wannan nasara da suka yi na kama waɗannan shahararrun mashahuran 'yan bindigar da aka yi kenan. Amma kafin mu kai da kawo muku cikakken wannan rahoto idan wannan ya kasance shigowarku ta farko muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo muna godiya. To dai a yanzu haka bayan sojojin Najeriya sun shiga jeji domin nemo 'yan bindiga a ƙarshe dai sun yi nasarar kama wasu shahararrun 'yan bindiga ko kuma na ce 'yan fashin jeji ko ma na ce 'yan tawaye domin kuwa a yanzu dai haka kamar yadda kuke gani wayannan su ne 'yan bindigar da aka samu wayanda suka haɗa da su Baleri tare da su Dogo ɗan iya da kuma su Uba Sani da kuma su Abubakar Sanda da kuma su Ibro Lashe. Duk dai su ne 'yan bindigar da aka kama wanda suna ɗaya daga cikin manya-manyan yaran Bello Turji Kacilla. Haka zalika wannan da muka zagaye muka samu shi aro wannan shine dai babban ƙanin Bello Turji Kacilla wanda suna matuƙar kama da yayin nashi wato Tukundai Bello Turji ɗin. To masu kallo da masu sauraro wannan kenan kuma a yanzu haka bara na kawo muku cikakkiyar shirar da aka yi da waɗannan 'yan bindiga a sanda sojojin Najeriya ɗin suka yi nasarar kama su a dajin Sokoto a sanda suka kai wani sumame. Amma kafin na kai da kawo muku cikakken wannan rahoto da nake ɗauke da shi idan wannan ya kasance shigowarku ta farko ku daure ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo muna godiya. Misali yanzu an ce ka kwatanta ka dan kashe mutane guda nawa? Tsakanin da Allah za su kai kamar 20. 20. Mata nawa maza nawa? A ba mata tsakanin da Allah duk maza ne. To ma'aikata ne ko kuma farar hula ne civilian? Abin gane yan banga ne. Yan banga? Waɗannan. Da wani makami kake amfani wajen kashe su? Abin da muke amfani da shi ubannin mu wayan mu abin da suke ba mu wani amfani da AK ne. AK? Yanzu ka yi AK din? To sun koya muna. An koya maka? Manyan ku su suka koya maka? Suka koya suna ina yanzu? Suna Zamfara karamar kuma birnin Magaji dajin Gusani. Ina babanka? Babana yana nan. Ina mamanka? Mamana na nan da nan. To me yasa ba kwa kidnapping din iyayenku kuke kidnapping din wadansu? To tsayin ba su da komai yanzu ma mu gidan mu gaba ɗaya ko abin da za a ci sai dai an sayi babu. Yanzu misali in kuka kidnapping din mutum kuma bai da kuɗi ba a biya baya kuke da shi. Gaskiya. Tsakanin da Allah mu yadda muke yi nan da sai bai da kuɗi sake su muke yi gaskiya tsakanin da Allah. Saki muke yi nan. To kai yanzu ga ka ban fayi yanzu me kake so mi maka ga dai kai da kanka ka ce ka kashe ya kai mutum 20 ko? To da kanka ka faɗa mu kuma me kake so mi maka anan? Yanzu abin da ke so amin da Allah a taimaka min a kai ni inda zan samu ilimi da inda zan yi addini. A tsaya mana mutum nawa ka kashe ka ce? 20. Mutum 20. To ga kai mu kuma ma'aikata mun kama ka me kake so mu maka? Yanzu abin da ke so amma tsakanin da Allah abin gama a yi ma adalci da Allah a kai ne abin ga. A taimake ni dai a kai ne gyara yanzu ina ga to a yi shawara ba da ko mu mika ka wurin yan uwan wanda kaga tunda ka san wanda kaga kashe sai mu nemo su mu mika wa yan uwan su mu ce ga ka a kashe ni za su yi haba to amma kai ka san kisan ba da kake kashe wadin su to ina son in tuban to ma'aikata yan sanda da sojoji ka kashe kai ka kashe a kai guda nawa ni da kaina abin da ma'aikata za su kai tsakanin da Allah kawai mutum 3 haka a cikin su a ina ka same su a inda mun kai waɗanda su canji ƙaramin kuma birnin Magaji Afirka da zara mai layi ku sami ne. To jama'a kun ji dai irin waɗannan ne suke tsallako mana gari wanda ba dan ƙoƙari da addu'o'i da kuke ba da kuma aiki da 'yan sanda suka jajirce ba. Da wannan suka zo suka karfa a garin Allah ne sa abin da zai faru. Yawa kana da ilimin boko? Ka yi firamare? Na amma dai bai ko hizo ɗaya ba. Me sunanka? Sunana Ibrahim Sani. Ka yi firamare ta boko? A daji me ake kiranka da shi suna? Sunana daji na ce a Giwa. Eh? Giwa aka ce ma. Giwa. Muka ka dangara ni.
To kai yanzu me matakin ilimin ka ilimin boko? Ban taɓa yin boko. Baka taɓa boko ba. Ilimin addini fa? Ilimin addini tsakanin da Allah to na ɗan samu dai baki iya na sallah.